Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon African TV a faɗin duniya nake muku sallama. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Kamar da kuka sani a wannan fili na shirin motsa jiki, muna taɓa abubuwa sassa na jikin ɗan adam yadda in ka motsa su za ka samu lafiya. Wani motsin idan ka yi shi ba sai ka sha magani ba. Shi yasa muke ba mutane shawara da dama a hankalta, a faɗaka, a ringa motsa jiki. In kana motsa jiki za ka samu zaman lafiya a rayuwarka mutuƙa da gaske. Rayuwarka za ta tafi inda ake bukata, kuma sannan iyalinka ma za ka taimaka musu don ka samu lafiya, iyalinka sun samu lafiya. To kamar yadda kuka sani za mu taɓa wuya ne yau wuya za mu taɓa. To da yawa idan aka zo bacci, ana bacci kwanciya ba daidai ba ko akan filo matashi, kaga in ka tashi wuyan ya rike, ko kuma wani sanadi da zai ka wuya ya ringa yi ma ciwo, in ka juya shi da ƙyar za ka ga mutum yana juya. To wani motsi jiki za ka yi wuyan a samu sa'idarsa ba tare da ka sha magani ba? Masu kallon mu ku biyo mu ku ga yadda za mu. Na farko za mu yi shi ɗaya bayan ɗaya, kowane ɓangare na wuya mu taɓa shi inda zai saki. Mu sa hannun mu a nan ƙarƙashin haɓanmu, kowa ya sa, yagwa masu kallo, daidai tsakiyar haɓarka sai ka sa. To sai mu ɗaga kan sama, ƙeyarka ta yi baya. Lokacin da kake ɗagawa za ka ɗan ji zafi, to ringa ɗagawa a hankali a hankali. Yagwa je ka. To za mu ƙirga 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai a dawo da shi a hankali, za ka ji wani ɗan zafi. To mu ƙara yi kashi na biyu, mu ƙara ɗagawa, ɗaga sosai, yagwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dawo da shi a hankali da zafi ko? Yagwa. To mu ƙara ɗagawa, tura sosai, ƙeyar ta baya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yagwa. Dawo da shi a hankali. Mun yi kashi na ɗaya. Kashi na biyu, sai ka sa hannunka a bayan ƙeyarka, sai ka jawo ƙeyar sosai. Za ka ji sandan wuyan tana zafi, daure, jawo nan haɓar taka ka haɗe ta, yagwa, ja da zafi ko? To a hankali za mu ƙirga 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saka shi a hankali. Mun yi kashi ɗaya. Ƙara kamo ƙeyar nan tsakiyar, sai ka jawo. Ma'ana idan kuka kula nan muke ja, muke stretching ɗin shi, muke motsa shi don ya warware. Ja sosai, ja. Yagwa. Nan za ka ji shi ɗan zafin, to karka damu. 1, 2, 3, ɗan ja shi sosai. 4, 5, 6. Nan inda naman ya rike da wajen da sai ka ga ya saki. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saki. Mai ciwon ɗan wuya, wanda wuyan ya ɗan rike, ya kaɗan ji shi. To mu ƙara na 3. Jawo ƙeyar, kaga inda na jawo? To kai ma jawo, nan ya haɗe da nan. Sagalin nan ya ja sosai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saki a hankali ya koma. Na 2, 3. Sai ka kamo kunnenka, ka sa ɗan yatsan a kunne. In ka sa ɗan yatsan a kunne, sai ka jawo shi ya kwanta a kan kafaɗarka. Yagwa, ja a hankali da zafi. In ka ja sosai, inda ya rike ɗin sai ka ga yana saki, naman yana saki, jijiyar tana saki a hankali. Muna 1, mun zo 2. Yagwa, a hankali, na san da zafi, ɗan daure. 4, 5,
5 kunnen ya kwanta akan kafaɗarka 6 7 8 9 10 saki. Masu kallon mu da sauraron mu lokaci ya cin mana kafin mu karasa, ku biyo mu a karo na biyu za ku ga yadda za mu motsa muku wuyanku don a samu lafiya. A madadin coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah